kowa da kiwon da ya karɓe shi. Haka zalika wai sa kai ya fi bauta ciwo. A ranar Asabar 16 ga watan Nuwamba wani abin al'ajabi ya faru a unguwar Harɗo da ke titin Railway a cikin ƙwaryar jihar Bauchi, inda aka yi bikin raɗa wasu awakai guda biyu suna Afnan da Afra. Hajiya Fatima wacce ke da awakin ita ce ta shirya wannan gagarumin biki, inda ta gayyato ƙawayenta da abokan arziki tare da gayyato makiɗin zamani DJ domin taya su murnar wannan rana ta raɗin sunan awakan guda biyu da uwar garken ta haifa. Ina cikin farin cikin da ba zai iya misaltuwa ba, saboda waɗannan awakin da nake shi tun daga ɗaya na fara har zuwa kwaya 7. Albarkar da ke cikin su shi yasa nake nuna farin cikin da ba zai iya misaltuwa ba, zai iya cewa kuma sai dai Allah ya ba wa kowa albarka. Wakilin Laji TV Hausa a jihar Bauchi Sani Hamza Funtuwa ya halarci gidan Hajiya Fatima a lokacin da ake gudanar da bikin raɗin sunan. Ba wai taron bikin raɗin sunan kaɗai ya ɗau hankalin jama'a ba, a'a, yadda aka ga Hajiya Fatima tare da cincirindon ƙawayenta sun sanya kaya iri ɗaya da sunan Ashobe wato anko. A yayin da Hajiya Fatima ta yi wannan bikin raɗin suna a hannu ɗaya kuwa, da yawa na ganin cewa hakan kawai wata sabuwar al'ada ce ta ɗauko wacce ta saba wa al'adar Malam Bahaushe. Koya abin yake a musulunce? This